sai dai musa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haƙiƙa ni na daɗe ban ji mutuwa wacce ta taɓa ni irin ta wannan bawan Allah Aminu Esbono ba, ko irin kyakkyawar alaƙa da take tsakanina da shi, gaskiya abin ya taɓa ni matuƙa. Sai dai masa addu'ar Ubangiji ya kyautata makwancinsa da sa ya huta. Allah ya sa cin tafiya masa, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa. Amin, mun gode. To cikakken suna. To sunana Mustapha Yakubu, amma ana kirana da Mustapha Ɗaci Ƙofar Wambai. Ina ɗaya daga cikin 'yan Kannywood. Ya kaji da wannan rashi da aka? Wallahi lokacin da aka gaya min na daɗe kafin na ɗago, kawai sai na fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Darakta sai dai mu ce Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, don mutum ne ga mu'amala da mutane, ya iya zama da al'umma, da wuya ka ji ana rigima da shi. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya masa rahama, iyalansa Allah ya ba su haƙurin juriya, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Shi ne saƙon da zan bayani. Masha Allah. To Malam Abdullahi Alhikima, ya kaji da wannan rashi? To abin da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Lallai na ji kaduwa sosai na labarin rasuwar wannan abokin namu Malam Aminu Esbono, musamman haɗuwanmu da shi ta ƙarshe yau kwana 10 da ya wuce mun haɗa a Jigawa Dutse. Suna wani abin da nake tunawa, suna wasa da Abdul Gaya. Abdul yana cewa kamun laifi sai na rama. Aminu yana cewa ka yi haƙuri, aini na daina faɗa da mutane. Wannan abubuwan har yanzu ina tunawa. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya gafarta masa, mu kuma tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Lalle Aminu mutum ne wanda ya samu shaida wajen ma'amala, mutum ne mai haƙuri, mai kirki, mai kawaici. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe kamar yadda muke da samun tabbacin cewa insha Allahu halayensa na ƙwarai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai duba wannan a karɓi bakuncinsa. Allah kuma ya sa ya cika da shahada, mu ma Allah ya sa mu samu irin wannan. Assalamu alaikum. Baban Nura, me za ka bayyana game da shi marigayi Aminu Esbono? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika marigayi Aminu Esbono mutumin kirki ne, bai da abokin fada, ga faran da al'umma. Ban taba cin an ce ga abokin fadansa ba. Yana da kirki matuƙa gaya, sai dai mu ce Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta na zuwa, Allah ya ji kan Aminu. Umar yake, me za ka bayyana game da rayuwarku da shi marigayi Aminu Esbono? Aminu Esbono mutumin kirki ne, duba da yadda nake da yawan production, ban taba aiki da shi ba, amma in ya ganka muka haɗu sai girmama ka, ku yi magana ta mutunci, in waye ma ko a waya kuke da shi sai gaga kamar rusuna maka yake. Sai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da imani. Cikakken suna? Sunana Lawan Abubakar. Muna alhinin wannan rashi da muka yi na ɗan uwanmu Aminu Esbono, mutumin kirki, mun daɗe muna mu'amala ta wannan harka da shi. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Sunana San Dairi aka sai MD Hikima Multimedia. Mun zo gurin jana'izar Malam Aminu Esbono da fatan Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa huta. Mutumin kirki ne, kuma ya tafi da kirkinsa. Muna masa fatan Allah ya sa yana aljanna firdausi. Aminu ba za mu manta da shi ba. Aminu mutumin kirki ne, maimaita na ƙara faɗa. Aminu mutumin kirki ba shi da abokin faɗa, ba shi da abokin rigima. Da fatan Allah kafin zuwansa Allah ya sa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da zuwansa. Na gode. To cikakken suna? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ali Gumzak, ɗaya daga cikin masu bayar da umarni a wannan masana'anta. Ya kaji da wannan rashi da aka? To alhamdulillah za a ce, saboda dama duk mai rai da ya mamaci ne, sai wanda ya rasu kuma sai dai kai masa fatan gafara da rahama. Malam Aminu muna roƙa masa gafara, Allah ya masa gafara, ya masa rahama, kyawawan ɗabi'unsa kuma da halayensa Allah ka tashe shi da su. Wannan shi ne. Malam Nazifi Asnanik, ya kaji da wannan rashi? Allah ya ji kan Aminu, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa aljanna makoma. Ubangiji Allah in ta zo, Allah ka samu cika da imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya dai muka samu rasuwar wannan bawan Allah, kuma muna alhini, sannan muna fatan Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kuma ba 'yan uwansa da iyalansa haƙurin rashinsa. To ga zaki, ya kaji da wannan rashi? Kai, wannan mutuwa al'amari ne babba wanda gaskiya ba za mu iya manta da shi ba. Ubangiji dai Allah ya yafe masa, Allah ya haskaka kabarinsa.
ubangiji ya yafe masa dukan kurakuransa, Allah ya ji kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun tashi da babban rashi. Allah ubangiji subhanahu wata'ala ya ji kan darakta, ya gafarta mai, ya sa aljanna makomarsa. Darakta ya nuna mana kauna, Allah ya gafarta mai, Allah ji kansa, halinsa na gare ya bi shi. Me za ka bayyana game da wannan rashi? To, ni dai ba zan iya cewa komai ba sai dai in ce Allah ya ji kan darakta, saboda darakta abokina ne kuma amini na ne. Allah ya rafe musu kurakuransa. Me za ka bayyana game da wannan rashi? To ubangiji Allah, mu dai muna fatan ubangiji Allah gafarta masa, mu ma ta mu tazo ubangiji Allah sa mu cika da imani. Me za ka bayyana? Assalamu alaikum, ina muku salama irin ta addinin musulunci. To wannan rasuwa da aka yi ubangijin Allah ya gafarta mishi, Allah sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Assalamu alaikum. Ya kaji da wannan rashi da To ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya fi mu san shi shi ya karbe shi, ubangiji Allah ya sada shi da annabin rahama, in ta mu ta zo Allah sa mu cika. Gode. Me za ka bayyana kan wannan rashi da To, idai abin da zan ce akan Aminu, ubangiji Allah kai rama kabarinsa, mu ma in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Ya kaji da wannan rashi da aka yi na darakta? To abu ne wanda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana addu'a Allah ya ji kan Aminu, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Lalle mun yi rashi babba, amma insha Allahu yana cikin ni'ima in Allah ya yarda. Ya kaji da wannan rashi da aka yi na darakta? To rashi dai ba abin da za mu iya cewa sai dai godiya ga Ubangiji, saboda mun yi rashi matuƙa wanda ba mu san yaushe za mu maye gurbin wannan bawan Allah da muka rasa ba yanzu. Malam Babala ya ce ya kaji da wannan rashi da aka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In ka ce ma za ka faɗi ya kaji ba zai kwatanta ba. Ɗan uwa ne da ake tare shekara da shekaru, an zama ɗaya, Allah ya haɗa, ba a taɓa samun matsala ba, komai zumunci na rayuwa da komai ana yi, lokaci ɗaya Allah ya ɗauke shi. To ka san ka ce ma za ka faɗi yadda ka ji ma ba zai masaltu ba. Fatan mu kawai abin da yake bukata duk mai kaunarsa sai dai ya bi shi da addu'a daga ranar yau har zuwa ranar da Allah ya ma zai ɗauki ranmu. Fatan mu ubangiji Allah ya masa rahama, ya kyautata kwanciyar kabarin Aminu, ya sa aljanna makomarsa, Allah ya sa lahirarsa tafi duniyarsa kyau, Allah ya shafa kurakuransa, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Me za ka iya tunawa a rayuwarku da marigayi da Kai. Aminu mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. So, Malam Nazir Adam Salihi, me za ka ce game da wannan rashi da aka tabbata? So abin da ce shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masana'anta tamu ta yi babbar rashi, domin samun mutane irin su Aminu, mutanen kirki, mutanen arziki, masu mu'amala wanda kowa ya shaidarsa, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, samun irin su ba ko ina bane. Sai mu ce Allah ji kansa, Allah gafarta masa, mu kuma ta zo Allah samu cika da imani. To Malam Shehu Hassan Kano, ga wannan rashi da aka yi, me za ka bayyana wa? To, Aminu Yas Bono, duk abin da za mu faɗa a game da shi, shaida dai ta nuna mana mu abokan sana'arsa, mun ga irin yadda makwabtansa suka taya mu gurin jana'izarsa kuma har aka kai ga kawo shi. Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya yafe mishi mu kuma Allah ya kyauta namu zuwa. To me za ka bayyana? To, mu dai abin da za mu ce muna alhini kuma muna addu'a tare da fatan Allah masa rahama. Aminu mutum ne gaskiya mai mu'amala. Duk wani abu da za ku yi da Aminu ba za ka ga ɓacin ransa ba. Yana da ba da kowa, yana mu'amala da kowa inda ya kamata. Muna masa addu'a Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa can tafuna. Ya kaji da wannan rashi da? To wannan rashi dai na dukkan musulmi ne baki daya, kuma ne masa fatan Allah ya ji kansa, shaidan mutane ita ce shaida Allah, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Ya kaji da wannan rashi? To wannan rashi ya zo bakatantan babu yadda za mu yi da shi, kuma masana'antar Kannywood ta yi rashi babba wanda ba za a iya mai da gurbinsa ba, dan Aminu daban ne a cikin al'umma,
Aminu daban ne a cikin masana'antar Kannywood. Aminu halinsa daban ne, mu'amalarsa da